Kin ga wannan lafcacen gidan da kike gani ana ginawa? Gidana ne. Duka wannan gidan. Kin ga wannan? Hada wannan. Shi ma gidana ne. Saboda isata da kaseta ta yasa ban ɗebo injiniyoyin Najeriya nan ba. Sai na je na ɗebo turawa. Kin ga wannan? Shine injiniyan gidajen. Ina gaya miki. Ni dinnan da kike gani kawai ki bi ni sau da kafa ki min biyayya. Magana ta ƙare. Haba baby, haba ina gaya miki. Haba FJ, tun ɗazu tsohon ga yana jira za ka yi masa jagora za ku tafi bara kai kuma ka zo nan kawai ka samu ka tare 'yar mutane kawai ƙarya kake hirga mata. Ka je ka jira ta anan mana ba tare kuke ba? Wannan tare miki kai gurin ka da zoya za ka kake nema ga mai da ni ƙaramin mutum ne. Wai wannan tsoho na kake nufi? Tsoho na a Najeriya? Na san halin ka fa. Wata kan har da wancan jar fata ko? To shi wancan jan daga kasar waje aka kawo shi bara. Almajiri. Yanzu da duk wannan ƙaryin da kake hirin wannan bankareren gidan naka ne da mun ƙarya ne duka? Baby listen to me very well. Zauna ya gama kai ki da ƙarya. Ba fa batun wata. Har da wancan ko? Haba baby. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana. Ma hiya innal baqara tashawa alaina wa inna insha Allah lamutadun. Kai wallahi na haddace gun. Haka fa malam fa yayi dazu da safe na haddace gurin nan na kasa haddacewa amma wannan mai hannun kadar da zo ta gaura mun mali sai ga na haddace kudin kwatara uba. Kai Allah ya sa wallahi kida tubanki. Ba baby, lafiya na ga yau ka zo sai fara'a kake yi ko rufe baki ba ka yi? Baby ina mamaki wai haka kike so na? Ina son ka mana a haka. Baby fa. Ba hanci na zabge ki. Ni ban gani ba, ban ga komai ba. Ai ka san an ce so hana ganin laifi. Ha ikon Allah, sai dan muni na da mai kaunata. Gobe mumu. Baby cika dan Allah. Baby ki cika dan Allah. Baby fa. Baby cika dan Allah. Hajjaji makatu. Zauna. Yawwa madalla. Yawwa dama passport din nan nake so. A ƙara min don ni na waya na ko ba network ne ko ba menene ban gane ba. Ai Hajjaji makatu. Ai gidan nan da network amma na fuskanci ni kadai ne nake sharafi na da data. Yawwa ga na hada miki shiga TikTok. Ha? Me haka? Monsa. Koma ka zauna. Yanzu zuwan tarar da ke a gurin mai gadi ga kugun ki ga nashi. Dan Allah ga mai gaskiya. Wallahi na zo ne kaga waya ta ina ganin ko ciki ne ba network sosai shi yasa na zo ya dan bude min wasu. Ban gane ciki kamar babu network ba. Kullum baki da magana sai ki ce babu network a cikin fito gurin mai gadi kullum na faɗa miki fita zan yi amma kin fita kin bani da wannan yarinyar kin zo. Kullum sai ki ringa zuwa gurin mai gadi kina bari na a ciki ban gane ba ma mai gadi kike aure ko ni ne. Abakar, zo ka tumur mu samu ni gayan nan yau zan gane me dalilin da yasa yake zama min da mata a bakin gate. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mata wa mutaki ta tani. Wayo inna. Tuban shi na ce ma. Kyale shaka zo. Allah hotspot ne hada da mata kama komai ba wallahi hotspot na wata komai ba. Hotspot? Wallahi. Na fa fara fa zargin ka fa. Duk cikin gidan nan babu inda yake da network amma kullum sai ta zo gurin ka ta ringa ce maka wani waye hotspot ban gane ba. Na fara zargin ka wallahi. Wallahi da network a gidan nan. Wallahi akwai network kawai ku ne ba kwa sayan data mai kyau. Kamar ya ba mu amfani da data mai kyau. Kwarai kuwa. Ban gane ba. Ai ni bayan da nake samun data ta mai kyau sai www.ganosop.com.ng idan na shiga na je na sai data su ga kyau ga rahusa ga quality ga arha la ilaha illallah muhammadur rasulullahi yanzu kamar yi kuka. Ka ce website ɗinsu www.ganosop.com.ng. Kwarai ko yalla bai. Ka shiga Play Store kai sacin Gano Soap ka sauke application ɗinsu ta manhajar Google Play.
kai rijista kwarai kuwa ga suna gano so ka sai data su ga quality ga araha ga rahusa kai ba iya data suka tsaya ba zaka sai airtime zaka yi kwarai ko yalla bai to zan je in siya wallahi idan data su bata da kyau sai na sa an karya ka zan sa fita daga gidan nan da kai babu sallama wallahi in dai ba ta kyau baka sa a nika ni yawa ina jin wannan bai da kuma garba je ka karya yaran nan ayo ka ce in koma tun da hoto na a wannan a monsa ko ba zauna a kai da Allah bari sai ake haka ne mai haka mana gaskiya ne ai na lillahi wa inna ilaihi raji'un mata wa kusa ki sace ni wayo mai gida dan Allah ka sa rabon ta dariya ka daina dariya wa bakar soja fa aka ce la ilaha illallah ya dada cin uwar rigar ai mai gadi ne ba matsala yawa rike kawai ka rike ba ko zan iya ajiye wannan